To jama'a masu bibiyar mu kamar yadda aka saba idan wani abun al'ajabi ya taso abinda ake so yan uwa da abokan arziki su shiga domin a tallafa a taimaka. To wannan wani labari ne na musamman, zuwa an jima za ku je iya labarin yake ciki. Da farko dai abin da ya faru da ni wannan dan uwana ne, dan yata ne da babarsa da ni uwa ɗaya uba ɗaya muke. To sai na dawo na muke zaune a gidan, na dawo daga Abuja na je aiki na da shike dai ya dinga yaudara ta har min ciki. Da ya min ciki na haifi ya mace na koma Kano, na kuma dawowa ya kuma min cikin wannan. Shikenan sai ya ce kan faɗa wa kowa ya dan uwana ne, kuma in na faɗa ma ni ce zan ji kunya, shi ba ruwansa ko mun daren daɗewa aure zai yi. To yanzu ya banni da 'ya'ya guda biyu, bai san cin mu ba, bai san shan mu, bai san magani ba, komai sai da jama'a al'ummar Annabi su za su taimake ni. Haka nake fita in je in yawon bara dan nemo abin da zan rufa kai na asiri, dawo gida. Hasali ma gani ga gidan uwan matarsa inda muke kwana, kuma ɗaya yadda ta sako wannan tana gurin uwan matar tasa, amma ta hana ni in je gidan da ya siya. Ya sai da gidan yayar tawa, ya sai sabon gida a Hayi, ta hana in je gidan. Ban san gidan ba tun da na zo nake nema in san gidan, ta hana. Ta ce in dai tana rayu wallahi ba zan je gidan nan ba, ni kuma ba da yanda zan, ban san hanyar gidan, ban san yanda zan ba. Ya ce zai taimaka ya ba mu 400 a ganshi ma abin ya gagara, ganin sa ma ya gagara. Wasu za su cewa ya yaudare ki, ya yaudare ki irin kuma ba ɗaya ba yiwu ba. Ki ba mu labarin kamin na farkon abin ya faru, da me ya yaudare ki? Na da daga Abuja sai ce yar uwata ta ban gurin kwana, ita ce ita da ba ta ban gurin kwana tunda na fara ne ɗanɗana neman kuɗi, sai dai in koma Abuja ko in koma Kano. Sai na ce ko ba zan koma ba, ban da lafiya a lokacin. Sai ya ce, sai ya kada baki ya ce Hajiya ki taimaka mata, kanwaki uwar kuɗi uban kuɗin baki taimake ta ba, ina za ta je duk Kaduna, ba wanda ta sani a Kaduna. Shikenan ta ce to zan taimaka in bata ta kwana, amma da abin da ya faru kada kai kuka da ni dai na faɗa. Ya ce to in Allah ya ba abin da zai faru. Shikenan ina ciwon dan yatsa, ina ciwon ido a lokacin. Sai ya ban maganin ciwon ido, ya ban magani. Dama an yi min allura a Abuja a cikin hannuna, ya warke na zo gida. Shikenan muna nan sai in ta tafi karɓo basussuka sai ya dinga yaudara ta, shi zai girki da kansa. Har gidan ma sai in kai ka gidan ya tawa kaga gidan. To yaudara me yake ce miki? Ca yake yi in zo ya kwanta da ni, sai na ce kaga ba kyau, kaga wannan abu ba in za a yi dole sai an yi aure. Na ce kaga kuma ni ba muharrama ka bace ba, kaga dan uwana ne kai, ba wannan a tsakaninmu. Ya ce ai aure ma Allah ya halatta wai a yi aure tsakanin kanwa uwa da danya, ai ba kyau ko? Ya kuke da shi? Danya ta ne. Yanzu abin da yake so in sani, ya yake wadda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, shi kuma ɗanta shi ne ya maki wani abu? Shi ne wallahi, amma yanzu bai san komai nawa. Amma so shi shekarun shi nawa? Shi na ga zai ka wajen 30 da wani abu. To na biyu din kuma ya faru to? Na biyu? Ga ɗaya ɗan nashi na biyu. Ɗaya. Ya akai kuma daga baya kuma ke kika yadda haya mai? Yake in na zo wallahi ba zan kwanta a gidan ba, in dai ban yadda da shi ya kwanta da ni ba. Na kwammace wai in fita waje ma wasu banzaye can ban san su ba su danne ni su aikin banza da ni. To amma ke kina harka koko da shi ne kawai? Ba na yi a lokacin, shi kadai ne wallahi. To yanzu me kike bukata? Ni dai ina neman taimako, a taimaka min abin da za mu ringa ci da yara, kuma da abin makaranta wanda za a ringa ba su. Yanzu yaya nawa kuka haifa da shi? 2 ne, da mace da wannan namiji. Ita mace shekarar ta nawa? Ita mace shekarar ta 13, shi kuma wannan shekarar sa 10. Wanda shi ya miki cikin yana ina? Zuwan san takamaiman inda yake ba Alhaji, gidan ma ai uwan mata ta ce wallahi ba za a kai ni, kuma in daina cewa ma 'ya'yansa ne. Kada ma in kuma cewa 'ya'yansa ne, in na faɗa ma ta ji ita 'ya'yansa ne, ran ta ɓaci yake, kama an ƙara faɗa. Kuma bata sani ba fa, duk 'ya'yansa ne girman Qur'ani, kuma duk kamar su ɗaya da shi. 'Yan uwanku wani mataki suka ɗauka lokacin da abin ya faru? Sun ce dai da za a ɗauko shi a yi shari'a, kuma ba a ɗauko shi ba. Da ya je kanan ma an mai magana, aka ce yaya aka yi haka ta faru, ya ce shi wallahi ƙarya nake masa. Na ce wallahi ba ƙarya nake ba. Shikenan dai ya soke magana, ya shirya ya haɗa kayansa washe gari ya taho Kaduna. Yanzu dai ya gudu kenan, ba sai inda yake ba. To jama'a masu bibiyan mu dangane da wannan labarin da muka kawo muku, kuma duk abin da ake ana so a ji menene shari'a ta ce. To mun gangaro a gurin shahararren malamin na Ashek Abubakar Abdullahi Goron na Maye domin ya tabbatar mana menene matsayin yaron nan da kuma hukuncin su a shari'ar musulunci.
a yaro da suka samu shi dan ita matacci daman tunda in samari ne ba su taɓa yin aure ba za a musu bulala 100 amma ɗa shi na ita ce ita na ƙaunar mahaifiyar ce shi wannan bulala da za a yi masa a musulunci 100 shi kenan hukuncin sa kenan za a masa bulala 100 da zama gidan yari shekara ɗaya. Wannan a ka'ida ta shari'ar musulunci dan ana mayar da shi ga ita mace ne amma dai kaga duk da shi ya san shi ne ya kwanta da ita ya mata ciki duk da tun da yanzu ko da a ce akwai wata fatawa da malamai suke bada inda a ce suna neman aure ne wanda akwai aure halascin yin aure to a nan ne za a ce a idan an biya sadaki an zo an yi tambaya duk an bi usulubi na aure abinda kawai ya rage ana jiran lokaci da shi da malamai suke bada to a firin jayar da aure akan cewa shi yana a bashi a ce baya da uba a yanayi na environment to amma dai wannan shi nasu na farko babu aure tsakanin shi namijin da ainihin kaunar mahaifinsa haramun ne aure tsakanin shi da gwaggwansa haramun ne su dan da suka haifa shi da yana nan kawai yana ga mashiyar Allah amma za a danganta da uwarsa ne ba uba kenan bai da uba saboda babu uba na musulunci tunda babu gado tsakanin shi da shi wannan ainihin danta tunda ita ta kwanta da ɗanta ne to wannan ɗan nata ɗin babu gado tsakaninsu a musulunci. Masu bibiyan mu wani abun al'ajabi ne wannan duniya ina za ki da mu wad iyazu billahi wannan mata da kuka gani dan yayata wadda suke uwa ɗaya uba ɗaya ya mata ciki so biyu yanzu tana da yaro tana da yarinya mai shekara 12 da kuma yaro mai shekara 10. Wannan wace irin rayuwa ce yan uwa masu bibiyan mu kun jiya da wannan baiwa Allah ta faɗi damuwarta yanzu abin da muke so kamar da aka saba hukumomin da suke shiga cikin wannan lamari muna gayyata ku zo a ceto wannan abu Allah ya samu dace Allah ya ƙara tsare mu da imanin mu mun gode.